masoya. Tambari na masoya za mu buga wa ta amana. Sannu Tarziya Ibrahim ke yi wa ƙauna. Kai da jin fakiɗan nan ka ta salo irin na masoya. Waka ta soyayya ce kaga cikin ta babu kiyayya. Masoya zan wake halaye na su dole a koya. Tarziya ga Ibrahim soyayya kuma ta yi ya na gode. Soyayya alkhairi ce duk mai yin ta za ya ci riba. Daɗi cikin soyayya ai baki ba zai furta ba. Zaman amana shi ne so zancen ba ma canza ba. Ya nemi soyan juna zan wake magai da masoya na gode. Yanzu Tarziya Ibrahim ke kaɗai fa yake so. Ya faɗa min ke dai zai ɗauka ya wanke da soso. Wanda ke son Tarziya Ibrahim shi yake so. Ki zama na amana soyayya akan babu ya na gode. Cikin masoya idan ka dokan karka sauke ni. Mu je garin so da kauna na san ba a koro ni. Ina gano masu kaunar juna koratar aini. Kamar su Tarziya da gwani na Ibrahim na gode. Hakika soyayya kun kare yau dole gaishe ku. Ga tambari mun ku zan gaida ku ina ta gaishe ku. Zaman amana zama na mutunci ba a kamo ku. Tarziya ga Ibrahim soyayyar ku ta yi riba na gode. Idan da so da amana na san so yana da bewa. Sai ku ƙara rike junan ku za ku yi dacewa. Idan ilahu ya ba ku gode za ya yi ninkawa. Tashi yau Ibrahim gun Allah ka yi godewa na gode. Wanda bai san tazi, wanda bai san tazi, wanda bai san tazi, wanda bai san Tarziya ka faɗa ba masu shi. Domin kwa Tarziya halaye na ta ba ta gashi. Kome ta ce za ta yi maka za ta yi maka ba ta bare shi. Sannan ƙara faɗa mai daraja ka ƙara rike ta. Jesef ne ke maku waƙar so da ƙauna ne ma na gode.